Wani da yake shiga social media yake shiga rigar malamai a matsayinsa na nuna cewar kamar shi malami ne ko kuma dai haka yana atakin din mu game da cewar mu ba mu da takarda muna zaune ne kara to ba gaskiya bane, ya duba sosai nan ya gani wannan takardu ne namu kuma ga shauran yan uwa da muke tare da su gabaki ɗaya kowa yana da takardunsa. To yaya shi ya matsayin malami zai fito ya irin waɗannan maganganu haka? To kuna neman ya fito ya janye kalamansa kenan? Muna nema muna bashi shawara ya janye kalamansa da yake akan cewar ba mu da takardu, in kuma shawara yake nema ko kuma so yake ji to ya ji muna da su, don haka ya fito mugayen kalaman da ya wanda ba su dace ba ya janye su. Da Allah ku Hausawan da kuke alabar a wannan bi tambayar da zan muku, da Allah ina kuna da takaddu na shaidar mallakar wannan gurin da kuke a zaune a matsayinku ko dai yan Lagos mazauna Alabarago ko kuma yan arewa da kuka je Lagos kuka zauna a wannan gurin, kuna da takaddun mallaka daga gwamnati? Shine kurin tambayar da nake da ita, domin wataƙila wani zai ga wannan maganar kamar na yi ta ne kamar ina goyon bayan a rushe musu. To kai in kidahumi ne kai da kiki ne kai jaki ne kai, bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Duk inda ka ga wani bai rabe ko wani inyamuri a arewa ya mallaka zai yi wahala kaga bai yi kokari ya nemi takardar mallakar wannan gurin ba, musamman in guri ne wanda zai harkasa mai muhimmanci kamar kasuwa, sai ya kokari ya mallaki ta, saboda ta yadda ko rigima ce ta taso wannan takardar zai daga ya ce ga takardar mallaka yana da ita, ta yadda ko gwamnati ke buƙatar wannan gurin sai an yi conversation nasa, sai an biya shi wani abu na abinda ya rasa a wannan gurin, ko dai in filin ne a biya shi kuɗin filinsa ko kuma in gini ne da a biya shi kuɗin gininsa. Da malami wannan wanda yake nuna muna akan cewa muna zaune kara zube a nan Alabarago. Mu Alabarago ba kara zube muke zaune ba. Ko lokacin da muka zo a nan sama da shekara 30 na zo na tarar da Alabarago a gini a wancan dattija na wancan lokaci. Ba wai kara zube haka aka ɗauko mu aka kawo mu nan ba. Gwamnati ce ta ɗauko mu ta kawo mu nan ta bayar mu a nan. Duk takardu suka nuna takardu na ka'ida da muke da shi wanda gwamnatin Lagos take bayarwa daga local government, bari ya daga da kansa, daga local government har state government muna da su ba wani gini da zaka yi nan Alabarago ba tare da kaje local government ta maka izini ba, muna da takardu. Na ga alamar kuma takardun biyan kuɗi a banki ko mu duk takardu abinan duk shagon da ka gani ko gidan wanka ko white house akwai adadin shagon da yake dauke da shi, akwai mutane local government suna da office ma a nan kasuwar mu ta Alabarago, su suke zagayawa shago suke karban kuɗi. In ka ga mana kana iya ba su kuɗin, in ka gwada zaka je banki, ga munan banki a kusa da mu, zaka je ka biya, ga tela ma na banki nan wai ma ba. So kana maganar kenan yanzu irin malamai irin wannan idan an kawo musu magana ya kamata su yi bincike kenan? To ya kamata su bincika, kamar yadda dama haka addinin aka ya zo ma a nasi fata bayyana ko? Haka ne, ya kamata matsayinsa na malami shi ya yi bincike. To bai yi bincike ba, ya ce muna zaune kara zubi ne. Kuma har yana kawo kalaman jahilci da sauransu, yana jifan ku da shi. To a matsayinsa na malami bai yi bincike ba, ya kira mu jahilai, muna yin zama na zahilci. Yanzu jahilai nan kasuwar ta ɗauki masallaci sama da 40, hanyar jahilai za su zo su zauna a kasuwa su gina masallaci kwaya 40 ko sama da haka, ana kafsu salawati. Kashi 95 mu musulmi ne, ba kara zubi muke zaune a kasuwar nan ba. Amma bai kamata ku fito kuna mana jahilci ba, ku fito ku ce gwamnatin Lagos ta rushe muku Alaba, amma har yanzu cikin ku na kasa, har yanzu ba mutum ɗaya da ya zo a matsayinsa na ciyaman na kasuwar kuɗin wanda ya daga takaddu wanda kuke da su, kuke da tagasu, wanda a gwamnatance kuna da takarda da sa hannu na hukuma ta tsara biranen Lagos, kun biya, an yi signing, ga takarda ga komai, gurin mallakin ku ne, ba ku zo kuna daga mana wannan ba. Amma yanzu kuna da kacan kun zauna a gurin kun yi jahilcin ku, zaman jahilci kuka yi a nan gurin. Ban ce wai dukan koyi jahilai bane, amma zaman da kuka yi na jahilci ne. Ta yadda zai zama zaman jahilci, ya kuna zaune a guri sama da shekara 50 ko shekara 40, amma ba ku yi tunanin ba za ku samu takaddun mallaka ba. Idan ba ku samu takaddun mallaka ba, gwamnati ba ta mallaka muku ba, to dan yanzu ta zo ta rushe dama ba naku bane. Saboda haka ba ihu za ku dinga yi a rediyo kuna cewa yanzu abin da ya kamata ku yi shine
yanzu shawara zan ba ku in za ku ɗauka, don mu gaskiya za mu faɗa muku babu wani wanda zai zo da shirme kuma kurin shi kenan mu sai mu hawo social media bi ta ihu mu ce kurin shi kenan an zalunce shi. To wani da yake shiga social media yake shiga rigar malamai a matsayinsa na nuna cewar kamar shi malami ne ko kuma dai haka yana atakin din mu game da cewar mu ba mu da takarda muna zaune ne kara zubi, to ba gaskiya bane. Ya duba sosai nan ya gani wannan takardu ne namu kuma ga shauran yan uwa da muke tare da su gabaki ɗaya kowa yana da takardunsa. Ok, na ga kama akwai takardun banki ma da kuke biya ko? Muna da takardu na banki da muke biya. Ka gane ko muna biyan banki gashi nan. Kamar misali wannan takarda ce ta Wema Bank inda muke zuwa muke biyan kuɗi kafin mu je mu kai wa local government ta bamu receipt da saurakin su. Yanda sa ko ba karanta ba. Wannan yana nuna kenan abin takeici ne a ce wani da yake da mabiya zai hau rigar malamai kenan bai zo ya yi bincike ba ya zo ya ce har yana kiran mutane jahilai ba san abin da suke ba. Ya kuka ji da kuka ji wannan abu? To gaskiya wannan babban kuskure ne kuma ina tamanin dai a takaice shine kusan jahili domin shine bai san komai ba, domin kafin ka kira mutum jahili sai ka yi bincike. To mu kuma gashi mun yi bincike mun nuna masa cewar mu muna a bincike a cikin binciken mu a daidai muke tunda mu komai da komai muna da shi, ko bai yi bincike ya tabbatar muna da takarda ko ba takarda ba yake accuse mu, saboda haka mu tabbatar da cewar wannan wani mutum ne mai abun ba mai ilimi ba, mun dauke shi dai a matsayin jahili wanda bai san abin da yake ba, saboda haka ya kamata ya yi bincike kafin yake irin wannan. Mamaki yana ɗaya daga cikin su wanda suke mana zaban kasa dan kar mu samu ainihin yancin mu daga gurin gwamnati. Lalle akwai masu mana irin wannan da kuma Allah subhanahu wataala ba zai ba su nasara ba, domin insha Allah mu da aka cuta mu ne masu nasara bi idinillahi ta'ala. To ga wani tsoho ma ina ganin sa yanzu ana nuno shi wai shekararsa 50 wai su ne suka cike gurin suka zo suka to a wannan gaba ɗaya maganar da yake faɗa ma gaba ɗaya magana ce ta wanda bai kamata kai mai ɗaukan sa ma a social media kana ɗaukan wannan tsohon ba, domin magana ce ba ta ilimi ba, magana ce ta jahilci yake wa mutane. Alhamdulillah mun gode muku da Allah ya kawo muku nan domin ku ga abin da ya faru gare mu ku tausaya mana a kai. Mun gode Allah saka da alheri. Wai ya zo wai su ne suka cike gurin, wai to kasar ka ce kai, garin ka ne, waye ya baka dama ma ka ciki? Yanzu lokacin da kuka zo kuna cikewa kuna kokarin mayar da gurin kaso ku, inda nan ma an hana ku an ce ba za ku yi ba kuma ku yi ihu ku ce yan Lagos sun hana ku zama a nan, amma duk ba ku yi wannan ba, kai kun zo kuna mutane shirme. Saboda haka duk wanda ya goyi bayan ku akan wai ga ku wai a Lagos an rushe muku ya alawar rago ba tare da kuna da takaddun shaidar mallakar gurin ba, ya goyi bayan ku yana zazzagin gwamnatin Lagos, to shi dakiki ne bai san abin da yake yi ba. Shi wannan bai fice abin dariya wai yaro ya tsinci hakuri ba. Yanzu ne mamaki mutumin da yake ansa sunansa na malami zai irin wannan maganar. Ina ganin bai fice irin wannan wasu suka ɗau nauyin su ba su na abinci ba ruwan shi da hakkin mutane. Kana nufin kuna zargin akwai wanda suke muku bita da kulle ko kuma zagon kasa su ne suka ɗauki nauyin shi yake muku ya zo yana yin wannan maganganu akan ku kenan? Gaskiya a zargi mafi karfi abin da muka fi zargi akai kenan, saboda in dai kai malami ne to ba za a samu irin waɗannan maganganun na wauta har kana kiran da jakanta da menene ga al'umma ba, dan abin da aka san malami da ya ga al'ulama warasatul anbiya'i. Magana gaskiya da yake cewa ba mu takardu, kai yanzu zan kafa ka hujja kai da kanka yanzu shaida ce wannan allocation ne na local government, kuma muna da payment receipt da muke biya na duk shekara again. Sannan duk abin da za ka yi sai gwamnati ta baka dama, ko gini kake in ka zo baka ma biya su ba sai sun kulle ma sun hana ka. Don haka ko kaga maganar da yake yi shi binkice aka ce ya fara yi, abinda addini ya bashi dama kafin ka yi magana akan abu ka san shi. To yaya shi ya matsayin malami zai fito ya irin waɗannan maganganu haka? To kuna neman ya fito ya janye kalamansa kenan? Muna nema, muna bashi shawara ya janye kalamansa da yake yi akan cewar ba mu da takaddu. In kuma shawara yake nema ko kuma so yake ji to ya ji muna da su, don haka ya fito mugayen kalaman da ya wanda ba su dace ba ya janye su. In ba ka ba kuma fa za ku bashi da Allah ne ko za ku miyaka shi a ƙarya? Muna iya kafa mu ma kyamarar nan mu gaya mai abin da muka sani, dan ba jahilai bane mu. Inda yake ganin sa a arewa nan har yanzu mu dan arewa ne da iyalinmu da komai suna arewa, mu zama irin mutanen da yake faɗi ba lalatattu bane mu mazauna Lagos, mun san me muke yi mu yan albara.